na fita da gudu na ce gaskiya abin da kake bai dace ba. Sai na fita nake ma wancan magana na ce wannan mutumin fa, sai to bari yake ce masa shehinmu ne wallahi tallahi shehinmu ne mutanen kirki. Shehin nan na ce masa to kai me ya kawo ka gurin mutumin nan? Wai ya zo karɓi ma matarsa ne wai maganin haihuwa. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani rahoto da muka samu daga wajen wata 'yar uwa wacce ta aiko mana sako daga jihar Adamawa, tana mai ba da labarin yadda wani malamin tsubbu ya so ya yi lalata da ita. Ta bayyana cewa wannan malamin tsubbu ya nemi da ta fito da kirjinta domin ya ainihin matso aljani daga jikin kirjinta kamar yadda ta ambata. Ta ce wannan mutum bayan nan ma ya ƙara canza salo don ya cimma nasara, amma kuma bata amince ba, daga baya ta tsere. Bari mu ku tare da ita domin ku ji bayani daga gare ta. Wato wani labari ne nake so na baka. Wani lokaci akwai wani saurayi na haka sai ya ce min dan Allah na raka shi mana wani gida, wai zai karɓa ma matarsa sako. Sai na raka shi wannan gidan. Da na raka shi wannan gidan sai muka je da shi, sai muka shiga gidan. Da muka shiga sai na ce ina mutumin, sai ga mutumin nan ya shigo yake ce wannan fa da ka zo da ita kaza kaza. Sai ya ce ai wannan wai budurwa ta ce. Sai mutumin yake ce min ka ji irin abu irin nan wayannan malamai gurɓatattun mutane, yake ce min wai kai ke fa aljanu gare ki, su suka hana ki aure wallahi tallahi, kai ka fita waje na yi magana da ita. Kawai sai wancan din da na raka shi din ya fita waje. Da ya fita kawai sabaki malamin nan ba mutumin arziki ba yake ce wai na ciro masa mamana, wai ya matsa kan mamana wai zai ga wannan aljanin a ciki. Na ce masa gaskiya malam kai ba mutumin kirki ba. Na ce masa haka ake aikin aljanin? Na ce a sai kai mutumin banza ne. Sai daga nan kuma ya sake ce min wai bari ya sa min hannu a gabana naki. Yana kokari dai ya ɗauko wasu takardu na littattafai haka, yana kokari ɗaukowa yana so ya tusa min a cikin riga na da ƙarfi. Na ce masa kai bana so, na fita da gudu na ce gaskiya abin da kake bai dace ba. Sai na fita nake ma wancan magana na ce wannan mutumin fa, sai to bari yake ce masa shehinmu ne wallahi tallahi shehinmu ne mutanen kirki. Shehin nan na ce masa to kai me ya kawo ka gurin mutumin nan? Wai ya zo karɓi ma matarsa ne wai maganin haihuwa yake so ya karɓa ma matarsa. Sun yi aure da matarsa yau shekara 1 da wata 2. Tsakani da Allah wannan abun malam ya dace mutum wai kayi aure da matarka shekara 1 da wata 2 dun baka samu haihuwa ba saboda rashin godiyan Allah, wai ka je gurin malam wai kana neman maganin haihuwa. An yi kidnapping ɗin wani ne. Wane ne shi? Muhammadu. A ina yake? Nan Kano. Nawa kuka nema? Ban san nawa bane yayana yake nema a wurinsa yanzu. Kenan ba ke ce kika nema ba? Ba ni bane. Waye to ya nema? Na uwan mama na ne. So nawa kika taɓa yi? Tun da nake ban taɓa yi ba, wannan karon ne so biyu na taɓa yi. Ce mijinki ya taɓa yi? To ni ina tare da shi, ban san sana'in shi ba sai daga baya. Bayan ya mutu kenan? Na? Ya dauki da bindiga ke. Ni ba tawa bace bindiga, ban taɓa ma ɗaukan ta ba, ban taɓa. Amma kin taɓa ganin ta? A gidan take? Na ɗan uwan mama na ne. Mutanen da aka kidnapping kuma a Kano kwa da wa aka yi? Wanne? Mutanen da aka yi a Kano. Mutanen da aka kidnapping guda 2 a Kano. Waye waye? Da ni. Da ke da nawa kika samu? Sun fara ne. Ke nawa ake baki in an karɓi kuɗin? Tun da aka wannan na farko ne aka taba bani 800,000. 800,000. Miliyan 5. Kuma kin san kidnapping aka yi? Na sani. Ko nawa kuka yi? Lokacin nan suna yan uwan kawuna suna da yawa, suna can wajen shi. Na? Garkuwa da mutane. Ok, an kama kuma ba ka bi kudin. Wannan ne na fari. To yanzu
kana da to mun ce ka miliyan 10 abinda ya faru a ba mu karba ba. me nadama Bindiga turo mana ita aka yi. Yayan Maryam. Ni ma nan ne na haɗu da ita, aka turo ni gunta a nan Kano. Yayanta. Dogo Hamza yana kiwo da noma. Shi yana canza nan shi baya yi. Ni dan garin abin nan Buca, dan jihar Zamfara. Yaushe na zo Kano, ban wuce kwana 5 da zuwa Kano ba. To, kasan rayuwa ba yadda baya kamawa. Kan nan kuma kowane lokaci dan adam yana shiga jarabta, kuma wannan abu da ya faru da ni ina roƙon Ubangiji wanda ma suka gani ba wai mu ba, wanda ma suka gani Allah ya kwabatar da su akan wannan aiki. Nan na yi nadama akan wannan abu. Farko Maryam ita kwastoma ta ce tana zuwa waje na, to kuma nan gidanta ma na kai mata, to daga bisani wannan ta kira ni a waya akan in kawo mata waya Zurot. Daga nan Zurot din ta azumman waya ta mata ce za mu je gidanta ta cika mun kuɗin waya. To daga nan na je gidanta ta cika mun kuɗin waya, muka haɗu da wani wanda na sani a kantin Kwari, muka gaisa da shi. Bayan na zauna a kan kujera ban wuce minti 5 ba, Maryam ta taso ta shaƙe ni, shi ma ya zo ya shaƙe ni, muka yi ta kici wa'insu ma suka zo suka shaƙe ni har suka yi nasarar ɗaure ni. Wanda nake harkar bada gidaje da kuma harkar gine-gine na al'umma da muke yi, wanda a wata rana wani abokina mu'amala an Shamsu Abubakar izo muke mu'amala da shi na harkar bada gidaje, har abubuwa suka zama ni da shi sun dan shaku. Wannan abin shi ya jawo ya gayyace ni ɗaurin aure zuwa garin su, muka tafi a hanya kuma Allah ya kaddara aka yi kidnappers ina a matsayin kamar har nuna ma suka harbe shi a baya can, wanda nake ganin kamar an harbe shi ko ba harbe shi ba, a takaice suka daure a gidansu Zamfaran, har muka kai matsayin kwana 19 ina wurin su a daure. Sai da suka requestin din kudi a hannun yan uwana naira miliyan 10 da babur boxer sabo da kuma katin waya na 10,000 da kuma wayata da kwalin wayar aka kai musu daga gida, an kai musu kwali za su koni, shi ma an kai. Ran da suka tashi saki na, suka saki ta hanyar wani kauye da ake ce masa Bishin Malamai, ta wani gari a ce masa mara Katsirawa da mara Zamfarawa, wajen karamar hukumar Dan Musa. Na kuma gode wa Allah, na kuma gode wa hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, in ne musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Nasara da muka samu na wajen kama ɓata gari, wato masu garkuwa da mutane wanda ba ma 'yan jihar Kano ba ne, suka taso tun daga jihar Zamfara, suka zo suka tare a nan, suka nemi gidan haya suka zauna suna kama mutane su ɗaure su a jihar Kano ko kuma su fita da su kai su Zamfara, su kwaci kuɗin fansa, sannan a sako su a dawo da su, sannan inda abin hawa shi ma a kwace a sayar da shi. Wannan mutane akwai Maryam Muhammad yar kimanin shekaru 23 da ke ƙauyen Butsa, ƙaramar hukumar Gusau, yar jihar Zamfara. Akwai Sani Ibrahim wanda aka fi saninsa da Mai Lafiya, shi ma da ke ƙauyen Butsa a ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Da Shamsu Suleiman, shi ma ɗan wannan ƙauye a jihar Zamfara. Sannan kuma da ɗan jihar Kano guda ɗaya a cikinsu mai suna Ishaq Khalil, ɗan kimanin shekaru 32, wanda aka fi sani da Baban Basma, a unguwar Rijiyar Lemo yake a ƙaramar hukumar Fage a nan Kano. An kama su da bindiga AK-47 guda ɗaya da harsashai, an loda su a ciki magazin ɗin guda 30, kuma an kama su wannan bindiga a cikin babur, kuna kallon sa boxer gashi nan ja sabo, wanda aka kama a wannan gidan sun ɓoye shi. Bincike sai nuna mana cewa ita wannan Maryam ɗin tana da miji wanda ya rasu mai suna Sani Ismail, da ke ɗan asalin jihar Niger, wanda cikakken ɓarawon shanu ne kuma mai garkuwa da mutane, wanda an kashe shi. Ta tabbatar mana da cewa wannan matashi da aka kawo korafin an yi garkuwa da shi, ita ce ta kira shi a waya, ta ce ya kai mata waya zai siya Samsung akan kuɗi naira 65,000. Ya kama hanya ya je wannan unguwar Jaba, yana shiga wannan gida suka buɗe masa kofa su hudun gaba ɗaya da muka kama. Yana shiga kuma ita Maryam din ta fara dukansa a girji, tana dukansa ta shaƙe shi, suka zo suka taran masa, bayan sun taran masa suka ɗaure shi, suka ɗaure masa baki, suka jefar da shi a ɗaki, wanda kuma daga can jihar Zamfara ake kira
aka kira 'yan uwansa akan cewa ba za su sake shi ba sai an biya kuɗin fansa naira miliyan 10. Abin bai tsaya a nan ba, da suka fuskanci cewa ma ya gane su sai suka tura wa wancan na Zamfara sako akan cewa kashe shi za su ko da an biya wannan kuɗin. To kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa da na like. Ka latsa nan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV da na subscribe. Ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora.